Barkan ku da kasancewa da mu a cikin sabuwar channel namu mai suna ta Kano Top TV. Idan wannan shine zuwan ku na farko dan Allah ta nuna ku daure ku danna mana alamar subscribe ku danna mana alamar like. Yanzu dai saura kwana 5 a wallafa sababbin kudaden Najeriya kamar yadda Janar Muhammadu Buhari ya faɗa. Wannan sanarwa ce ta musamman daga Janar Muhammadu Buhari. Ya ce duk wani ɗan Najeriya wanda ya tabbatar da cewa yana da wasu makudan kudade a ƙasar da tattara kudaden gaba ɗaya ya kai banki. Saboda 15 ga wata insha Allah za mu wallafa sababbin kudaden mu. Kuma in Allah ya kai mu ƙarshen watan nan 1 January in Allah ya yarda za mu rufe karɓar kowane tsohon kuɗi. Muna masu bawa 'yan Najeriya hankuri dangane da irin wannan tashi-tashin hankalin da ake ciki. Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya ce shi halinsa ɗaya da halin gawuna garo, kuma ya ce in Allah ya yarda ku daure ku zaɓen mana gawuna garo ta yadda komai zai tafi daidai. Kano sai uban abba Ganduje. Sannan kuma Muhammadu Buhari ya kara da cewa duk wanda kudinsa ya wuce mizani akwai FC a bakin banki za a karkace shi da kudadensa a yi masa hukunci. Ya kara da cewa kowane ɗan Najeriya zai dinga cire naira 20,000 ne a rana, sannan kuma a sati naira 100,000 ne kacal zai dinga amfani da shi. Wanda aka kama shi ya haura wannan limit din to tabbas zai karbi horo mai tsanani. Dan wannan shine zuwan na farko, ku daure ku danna mana alamar subscribe ku danna mana like mu. Ci gaba da kasancewa da mu a cikin channel mai suna ta Kano Top TV, mu ci gaba da kawo muku sababbin labarai.